Barkanmu da haɗuwa da ku a cikin darasi na uku a cikin wannan album ɗin namu mai taken zaman duniya iyawa. A yau a cikin wannan darasi na uku za mu yi magana ne dangance da mutunci. Babu shakka mutunci abu ne da yake da muhimmanci sosai. A rayuwar nan idan ba ka da kuɗi za ka iya rayuwa cikin mutane kuma ka yi rayuwa mai daɗi, amma idan ba ka da mutunci za ka yi rayuwa cikin mutane amma rayuwar da ba ta da daɗi kwata-kwata. Duk inda ka je za a yi maganarka. Na san wani da yake kusan zubar da mutuncinsa zan ce. Kusan kullum zai je inda wannan yana da halin da zai je shi nema, amma sai ka ji yana tambayar wane bani. Ka ga wannan bani a wannan zamanin yana zubar da mutunci sosai. Ko da mutum yana ganin ƙimar ka idan ka takura masa da bani, yau bani gobe bani, zai daina ganin mutuncinka. Don haka ka yi ƙoƙari ka tattala mutuncinka, don mutunci Hausawa suka ce mutunci madara ne, idan ya zube ƙasa baya kwasuwa. Ko ya kwasu kaɗan ne zai kwasu a ciki, dole sai ka bar wani a ƙasa. To wannan wanda za ka barin a ƙasa shi ne ke da babban haɗari a rayuwarka. Don haka ka yi ƙoƙari ka tattala mutuncinka, ka kare mutuncinka. Yanzu misali da ni, akwai mutanen da suke dibin ni mai kuɗi ne. Akwai mutanen da idan na faɗa musu abin da ke cikin aljihuna ko Kur'ani aka kawo musu za su iya dafa su ce ƙarya ne. Sabida me? Ba su yarda ba, na wuce nan. Abin da zan faɗa musu, abin da nake da shi, tunaninsu na wuce nan. Dalili, ba na tambayar kowa, ba na kai wa kowa buƙatata. Idan na shiga cikin matsala, ni ka yi ƙoƙari na fitar da kaina matsalar. Idan kuma ka ga ina cikin matsalar wani ya sani, to Allah ne ya ƙaddarci dole wannan ya sani. Amma idan na shiga cikin wata matsala, ƙoƙari nake ni kaina na fitar da kaina cikin matsala. Sabida idan na ce zan kira wani shi fitar da ni cikin matsalar, gobe idan ba shi wa zan kira? Ka ga aiki zai buɗe mini a wannan lokaci. To shi ya sa nake ƙoƙari duk lokacin da na shiga cikin wata matsala na biya wa kaina buƙatar ni da kaina. Don gobe ba a san ya za ta kasance ba.